When fashion icons meet, there is a show of glamour. Ban taɓa samun kwanciyar hankali da farin ciki kamar yanzu da na haɗu da ke. Daga lokacin da na haɗu da ke, sai nake ji a cikin jikina na samu silar magance rayuwata. Shari hawaye, domin ganin sai na taɓa mun zuciya. Hawaye? Amma na san duk duniya ba wanda ya kai kafan ganin hawaye na. Ba zan taɓa fita daga cikin wannan damuwar da na shiga a yanzu ba. When great actors clash, there is a display of acting experience. But when hearts lock horns in a love battle, what is the result? Yuhu Movie Limited unveils its maiden movie, Halach. Unless you share someone's pain, you won't be relieved of your pain. What is the pain all about? Find out in Halach. In a love triangle, the charismatic heartthrob Sadiq Sani Sadiq and the multiple award-winning actor Alinuhu. Ka san shi so tsuntsu ne, yanzu ya tashi da kai na dawo kanka. Kar ka ɓata min lokaci a banza, kawai ka tafi gaba ni wuri ba na son ganin ka. Written by Jamil Nafsin, produced by Mr. Junior, assistant directors Mansoor Sadiq and Al-Fazazi Muhammad, and directed by the Whiskey director, Nuhu. If the heart is full of love, why does it emit hatred? Watch Halach to get your answer. Kai, Jonas, ga mutane bane zaka shige? Dan kai dade da a ce duk inda naga mutane tsayawa nake ai dan zuban kawo nan ba. Lalle baka son karasa a gida. A gida na zan kwana in Allah ya yarda. Wala kulle kaza. Ai ni ba a kulle ni. Kai waye to? Mai yawo da kuɗi. Sabon kashi. Zaka ba kowa sha'awa. A sai gudaje. Dan Allah baba ka taimake ni. Ka taimake ni ban san yadda zan yi da cikin nan. Wani shege ma ya ce ke take cikin saboda haka dole ta zubar da shi in tana da bukatar auren Ka subhanallah. Me ka gani dangane da DJ? Ni fa na bare ta alida. La ha ilaha illallah. Kai ko kishi ta kai a cikin kwai. Wallahi na ba ka da imani ko kada. Sai ki san mun naki. Amma ko Allah ya tsine wa samu. When family are rejected, maltreated and abandoned, they go through pains, sufferings, anguish and depression. Wannan fa Kanan babanki ne. kanin babana kuma wai a ce an yanka ragon sata a sunan ɗana da fari. Ai dole in yi bakin cikin tsoronka. An gaya maki nisa ba ina gudun abin kunya ne. You must take personal responsibility. You cannot change the circumstances, the seasons or the winds, but you can change yourself. That is something you have charge of. Kafin ka zo an raɗa wa ƴarka suna Maryam, da ka dawo ka yi bincike akan wannan sunan? Sunanta na Maryam ai suna ne na mata Annabi. Baka ji an ce mai rama datso ba? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi da mata ne suna Maryam. Marabu GG Productions present Nayada Kura, Faith, Hopes, Dreams,
fortunes will be rekindled. By the Ura, something terrible is going to happen. Abin da ya rage mu cikin rayuwarka wallahi sai na lalata mai. Cewa ka taro bala'i. To kana dai ta kama da bala'in nan. Amma ina so ka sani muddin baka wuce shekara 30 da haihuwa ba. To ka sani tun kafin a haife ka na yi wasa da kura. Saboda ka ni ba bakon bala'i bane. Sakan mun yata. Allah ya tsire ba kuma Allah ya tsire mugun nufinka ɗan zina. Saboda zina muka ne da uwar muka haife ki. He is evil. His plan is devilish. He is atrocious, disastrous, and calamitous. By the Ura. Kai! Ka iya bakin ka ko kai waye? Lalle ka gaje. Za ka iya mari na? Da hannu biyu ma kuwa. Duk yadda za ka kalle ni a wulakanci ko ka ki ko ka so baka yi saka sake hukun suna ba. Ni ne dai ubanka. Bana musun kai mahaifina ne. Kamar da kai ma ka kai musun kai ba mutumin kirki bane. Ya za ki ba ka ya dawo. Inu Abdullahi Film, story and screenplay, Ibrahim Briniwa, co-producer, Nazir Bin Hajia, producer, Usman Muaz, Baya da Kura. Directed by Aminu Sera. Maryam, zan manta da cewa babanki ne wallahi. Ni ai dama ban ma saka shi a cikin raina ubana. Gani da raina ban mutu ba. Baya da Kura, you cannot escape the responsibility of tomorrow by evading today. Kai, maman wa ta shigo makarantar nan. Ba kuke wa dariya. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 5, 4, ta fesha lai. Wa zai iya gaya mini sunan kankana da turanci? Yawwa, Indo tashi. Amma sarki? Kankano. Aha. Ya haka. Indan ƙauye. Indan ƙauye. Indan ƙauye. Allah me? Indan ƙauye. Uwa ɗebo da za ta yi bakin komai ta banja-banjan babu ruwan indan ƙauye. Uwa zai ja da tauraruwar karkara. Yar baba, baki dajiya, ba kya laifi, in ji mutan ƙauyen. Get out of my sight. Ya Nura! Ya Nura! Dan kwatsayayya! Oh, he said ya zo! Indan ƙauye. Sabon shi. Indan ƙauye. Da kai zan yi amfani ka share min hawaye ka auri Indo. Dad, ni in auri wata yarinya a ƙauye? Alƙur'an zai ka aure ta billahi kai. Lalle zumuncin ku mai ƙarfi ne. Muna so ki gaya mana sunan. Ba ki ji mijina ya kira ni yanzu da Indo ba? To Indo ba? Indo do. Indan ƙauye. Allah ya hanya Indo. A cikin ido ake tsauriya, rijiyar mai hasada wawa ka sha ruwanta, haƙoran dariya da sufa ake cizo, a gonar rago ake samun macizai, in ji indan ƙauye. Abba ciki ne da ni. Allahu akbar. Kin wace da sadaka ce wannan? Amma gaskiya an tuce ni. Gaskiya ni Allah ya isa. Ba zai ka ce mini abu ne mai kyau in gaya kowa da kowa ba. Ba an jakar uba. To da kace ba ka santa. Shi ma wannan duk yayin Indan ƙauye. Ke Indo wai uban naki? Yayi mana, ba ku kuke cewa ku iyayenmu bane? Ina da dai wallahi da. What? Sa, me ka rusa? Wayo Allah. Ku so ba mu. Ofisa,
Allah da Allah kawo sosan karfe na wanke bayan tukunya. Indan ƙauye bisa shiryawar Naziru dan Hajiya, daukar nauyi Mudassir yan baro, ba da umarni Hassan Gates. Indo ya dai wallahi guduwa ne. Guduwa kika yi? Wallahi na ga cikin mun can na dawo gidan miki. To shi kuma Alamin take bashi a can koko ya? Alamin na bar Alamin a mota. Ya wace motar wai? A motar haya. Indo kin kashe ni. Indan ƙauye ka nemi naka ka sha dariya.
jama'ar gari. Mun so muku da wani babban al'amari. Ni a matsayina na kamsalan garin nan. Amma ƙarin bayani mai gari da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mutanen wannan gari mai albarka. Za ku ga waɗansu bakin mutane kuma ba baki bane masu masara kayan nan. Wannan malamin asibiti ne. Kuma kowa yawanci a nan ba yara ƙanana ba sun san shi. Dan mu ne waɗansu yayyan tsiwansu ne. Aka turo mana shi daga birni don mu amfani abin da ya karanto. Saboda haka muna umartar mutanen gari cewa duk wanda wata matsala ta same shi ta tafi a asibiti a bada haɗin kai ɗan mu ne. Salamu alaikum. Na yi farin ciki da Allah ya sa na dawo wannan ƙauye namu kuma mahaifata. Wannan bayar Allah da kuka ga mun zo tare da ita za ku jinna ce mata giya. Giya? Giya. Wa kawo mana giya gagarin ga. Wani irin giya kuma? Ka ce giya? Giya. Tana jika kunamar wawa. Kawadi kai ma. Mai ɗaki na ce. A can ka auro ta? Salamu alaikum. Kamar yadda mai gari da kansila suka yi muku bayani. Sai yau aure a cikin. Shi kai kenan ko. Kamar yadda mai gari ya muku bayani da kansila, mun zo muku da wani babban al'amari. To alhamdulillah sauki ya zo muku. Duk wasu cututtuka mun lura a wannan karkara da duk ƙauyukanmu. Akwai cututtukan da suka fi damun mutanen wannan gari ko kuma ƙauyuka duk inda ake kamar cuta ta zazzabin ciwon sauro da shan inna da kuma matsalar amai da gudawa sai kuma matsalar da mata suke samu wajen lokacin haihuwa. To na duba mun gani cewa muna da asibiti amma ana nema a nuna cewa gina asibitin nan bai da amfani. An gina asibitin nan shekara da shekaru amma ba a amfani da shi. Muna da kayan aiki yanzu mun kawo asibiti, muna da magunguna, saboda haka duk mutumin da ya ji wani alama ta rashin lafiya, to ya garzaya ya zo asibiti za mu ba shi magani kyauta. Idan ma ciwo ya kama cewa za a yi wa mutum fiɗa, to ni gwani ne a wajen iya tiyata, insha Allahu na karanta zan yi wa mutum. Sai ka fara ta kan iyali, za ta kai kashin kare ne. Insha Allahu in dai ciwo ne, to mu a gurinmu kamar a ce sha yanzu magani yanzu ne in Allah da za mu ba wa mutum magani insha Allahu zai ji sauki fatanmu shine Allah ya ba kowa lafiya sannan kuma kar a yi wasa da lafiya da an ji ba daidai ba ku garzo ku zo asibiti muna nan muna jiran ku. Mun gode da cicciɓa mu da aka yi. Malam ina da tambaya. Allah ya sa mun sani. Ai ka ce sauro kuma zazzaɓi. Rama shi ma sauro yana yin zazzaɓi. To sauro yana ba da ciwo. Akwai zazzaɓi da ake fama da shi zaka ga mutum yana ta yi wani zaman ma akan iya cewa maye ya kama mutum. Kuma in mutum ya cika hawa za a iya sace shi. To wannan kuma akwai cutar da mutum yakan yi kumbura. Ita ma idan Allah ya sa ita ce to za a ba mutum ga tambaya ta do Allah wai shin washin an ka yade ne. Ko kai in kai samu zai iya feda. Shin walla babu mai min fi daga. Shin walla babu wanda shi ka yade. Akuya ce kai ko rago. Allah dai ba da lafiya shine fatan mu. Mu kanmu ba san mu bane a ce kowa ba shi da lafiya. Yawwa tambaya ta an zo da maganin mayu? Ba. Allah ya sa. To mu fa a garin nan ba abin da yake damu mu in ba kurkuru ba. Matsalar da ake samu a kurkuru shine a ruwan sha ne. Idan har ruwan mutane da suke sha ba shi da kyau to za a iya samun kurkuru. Maza ba sai in maka, inda abuga ba a kokawa, inda abuga ba sai in maka, bishi da ɗai ali ina mazan da ka ɗin ma, ali maza ba sai in maka, inda abuga ba a kokawa, inda abuga ba sai in maka.
shi da ɗai ina ka ce yara ina ka ce buga ɗa alera buga Kasha arna bage masude sago gola pada lade para sago to da mun je aya na riga ci to da shi ne sai ki dauki riga ci daga kin da aisha yan kana mu dadiya ki ma na ba ki zama wannan sama Aya, yau waje ki bangaren kutan zai a samu kirga. An sa, to shi. Wato haka nake yayi. Masibar ruwa ya dangano ta canza balbalin bala. Maza kurago ki watsa garke ga zafar balbalin bala. Zafar balbalin bala. Masibar ruwa ya dangano ta canza balbalin bala. Maza kurago ki watsa garke. Balbalin bala. Barwa ya tazo ya tahena balbalin bala. An zo ki wa garke ga balbalin bala. Kai, wai ina kai dan? Ajiya ne. Ina ta gurin taron nan da ake yi gurin da ke Hanna ga ta nan tun shagarin jiya Hanna take kan gwiwa take naƙuda. Na shiga uku. Baba abin da ban jika wa Hanna ba duk dabarun mu na tsofaffi na ƙauye babu abin da ban yi mata ba. Hanna ba ta sauka ba har yanzu. Na shiga uku Hanna wallahi nan na san Hanna. Ina san Hanna da duk matan da suke cikin duniyar nan. Da Allah. Kan kace. Inna. Me ma ba ka so na? Inna. Matsayin ki daban matsayin Hanna daban. Na shiga uku. Hanna. Na shiga uku. Yanzu ya za a yi kuma. Yawwa. Ina da dubara. To menene? Yanzu mu ɗauko da wannan asibitin da muka je taro an kawo sababbin likitoci mu je a kai da ko za su iya yin wani abu a gurin. Asibitin Anna? Yanzu an kawo na ginin jikan mai koko aka kawo yana yin sallah na gani. Ko dai ɗan gidan mai koko wanda muka taso da ita ƙawata wanda ya tafi ɗin nan karatu. Mujeran Allah. Ya zo a kai ya je kinsa. Anna na shiga uku. Sam ya cikin nata. Na shiga uku. Hanne. Sannan ina da yadda zan karɓe miki ciwon nan da na karɓe miki ina kake mutu ban gama samun albarka ba na son rabu da ke
ba na so rabu da ke inna. Inna. In kin tafi kin banni. Waye zai ci gaba da yi min albarka. Kai. To ai. Ka daina. Yawan surutun nan. Yana ƙara min radadin ciwo. Yadda har ƙarƙashin mutum ya yi. Ba makawa da yanzu lokaci ne. Za mu rabu. Kukan nan ne kana sa nuna daɗe. Daɗaɗin ciwo. Sai ringa ƙaruwa ba in ga kuka. Komai lokaci ne. Yanzu sai za mu rabu. Yamma ba za mu rabu ba. Domin in lokaci ya yi. Lokaci ba ya jira. Kowane lokaci in zan tafi. Ka yi haƙuri. Ka daina kuka. Ba za mu rabu ba. Allah zai raya ka kai haƙuri kaji. Inna, akwai asibiti. An samo sabbin ma'aikata an turo su daga birni don kula da lafiyar mutanen karkara na tamu. Ina asibiti za a kai. Hannu. Na shiga uku. Hannu. Na shiga uku. Hannu. Na yi mata hankali. Hannu. Kita mata mutu. Kita ina ganin abin da za mu yi kokari shi ne a sa wani ɗaki kunya a sama in aka samu su kofa sannan a nemi gurin abin da za a dinga tara ruwa ba za mu yi amfani da shi a ce ba za su samu gurin tara ruwa dole sai an aika gurin sai mu samu irin ƙarfin kwantena ɗin ko ba haka nan shi ne laboratory abin da muke bukata na yau dan dole mu kokari mu ga zamu duba babu da mutane da za su shiga cikin su ga Tun shekaran jiya take kan wuri. Na jika mata zarkashi, na ba ta tashi. Na jika mata zarkashi, na ba ta tashi amma har yanzu shiru. Me? Ka gargade a naƙudan? Kai, wai karkashi ma take magana kuma wanda ake miya da shi. Idan ku ku sha ba, kakannin ku sun sha, kuma gyatumin ku sun sha. Kai dan nan,
wai ba kai ne dan gidan mai koko ba to mai koko da ni da ita muka yi yan matanci a datsa yayi ka kai abin wannan magana Na sani, sai me? Ni ne ai mai karɓar haihuwar ko? Ƙarya kace wallahi. Ƙarya kace.